Jar inda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasar ta bayyana sakamakon zaɓe zagaye na farko na shugaban ƙasa da na 'yan majalisun dokoki. Sai dai sakamakon zaben duk da yake ya ayyana Muhammad Bazoum ɗan takarar jam'iyyar PNDS tarayya mai mulki a kan gaba. Bai samu adadin ƙuri'un da ake bukata ba domin lashe zagaye na farko na zaben, wanda hakan ya sa ila tilas za a gudanar da zagaye na biyu na zaben na shugaban ƙasa domin fidda gwani tsakanin 'yan takara biyu, Muhammad Bazoum na jam'iyyar ta PNDS tarayya da kuma Alhaji Muhammad Usman tsohon shugaban ƙasar kuma shugaban jam'iyyar RDR canji ɗaya daga cikin madugun 'yan adawar jamhuriyar Nijar. Daga Damagaram ga rahoton wakilinmu Larwana Malam Hami. Duk da a tashin farko daga mai ikirarin lashe zaben ta hanyar kwab ɗaya da kashi 61, sai mai cewa alƙalummansa sun nuna zai samu kashi 54 cikin 100. To sai dai sakamakon wucin gadin da hukumar zaben ta fitar ya sha bamban da tamanin warabukan 'yan siyasar ƙasar, inda a zagayen jin ra'ayin jama'a da DW ta gudanar bayan san barka hankula sun karkata ga zagaye na gaba kamar haka. Alhamdulillah, jazakumullah khairan, mun yi zaɓe lahiya, mun kare lafiya daidai kwarza ne ba samu wannan ai abin alfahari ne. Duk abubuwan da ake tunani za su faru ba su faru ba shine na tashin hankali, inda demokrasi yau take neman ta kawo bambancin kabila shine babban bakin ciki na. In gari bai ma ba daɗi ka bar ka je wani gari. Na yi hasashen dama wankin hular sai ya kai mu ga dare. Waɗansu suna cewa za su ci a karan farko, waɗansu suna cewa ba a isa ba. Yanzu fa gaba ɗaya lissafi ya kubuce kowa, a koma ga Allah. Samun adadin kujeru mafi yawa a majalisar dokoki ko akasin haka, a cewar yaya mata da ƙuri'un su ke da mahimmanci a tafiyar. Allah shi ya zaba mu haka. Yanda muka ga wannan zaben lahiya, Allah sa na gaba mu yi shi lahiya. Dan takarar mu zo na gaba. Alhamdulillah, a matsayina na ƙasa ganin cewa an yi zaɓe lahiya farin ciki ne ga kowa da kowa. Ni fata na zagaye na biyu, Allah sa yanda mun kai wannan lahiya mu kare shi lahiya, kuma Allah sa mu lashe sak. To ko me shugaban jam'iyyar PNDS tarayya na da'irar Damagaram Abdulkadir Mai Dawa ya ji da wannan sakamakon? Na yi farin ciki sosai saboda wannan zagaye na biyu mun tahi da babban rinjaye, insha Allahu mu muke da babban nasara. Ka san ba mu raina ƙuri'a da yanda take, ba mu wasa da karkara, kuma za mu je sako da lungu mu bi kalage. Yadda kaga wannan babban rinjaye a harkar majalisar dokoki, to haka zaka gani a wannan zagaye. Duk da lashe zaben a zagayen farko bai samu ba daga kowane bangare, a cewar Abdurrahim Balarabe daga jam'iyyar RDR canji. Jarabar da aka yi a cikin wannan zaben ya wuce ta inda kake tsammani, ka ruwa makan kasiri. Mu din wannan dole ka janjina mu a cikin wannan tahiyar da ake. Mutane suka shekara 10 suna mulkin kasar nan, mu muka shekara 10 muna adawa, ba ku tausaya mu. Mun yi namijin kokari, wannan gurin da muka sa a gaba in Allah da sai mun ci mushi. Ni mun jagorancin kasa muke, a shirye muke, kuma muna fatan mu samu goyon bayan nan irin yadda zamu kai gayya. A yanzu dai tukunna sun ɗori ruwa, inda shawarwari ba su alamun karewa tsakanin 'yan siyasar kasar. Larwana Malahami, sashen Hausa na DW daga birnin Damagaram a jamhuriyar. Inda bayan da hukumar zaben kasar wato Seni ta bayyana sakamakon zaben shugaban kasa da na 'yan majalisar dokoki, jam'iyyun siyasa masu 'yan takara da za su fafata a zagaye na biyu na zaben shugaban kasa suna ci gaba da tsokaci kan sakamakon. Su ma talakawa masu zaɓe na bayyana nasu ra'ayoyin, kamar yadda za ku ji a wannan rahoto da wakiliyarmu Cima'ila Isufu ta aiko mana daga Yamai. Jam'iyyun siyasar musamman waɗanda suka yi takara a zaben sun yi ta bayyana ra'ayoyi mabambanta bayan da hukumar zaben ƙasar ta bayyana sakamakon zaben shugaban ƙasa da na 'yan majalisar dokoki. Yayin wani taro na manema labarai da cibiyar yakin neman zaben ɗan takarar ƙawancen jam'iyyar RDR canji da Modern Falumana, Alhaji Muhammad Usman da ya zo na biyu a zaben shugabancin ƙasar, ta kira da yammacin jiya ta bayyana cewa babban jin daɗin ta shine na yadda 'yan siyasa suka hana wannan bugu ɗaya da jam'iyya mai mulki ta yi ta ikirarin cewa za ta yi, kamar yadda Alhaji Duda Rahama Jigo a jam'iyyar RDR canji ya bayyana. Waɗannan wanda muke takarar shugaban ƙasa da muke da su sun yayata a idon duniya cewa kwaf ɗaya za su mana wato bugu ɗaya wanda ba za mu falko mu tashi. Mun nuna duniya cewa waɗannan abubuwa ne masu wuya, to wannan ɗan bai yiwu ba. Yanzu za mu fuskanci zagaye na biyu, kuma zagaye na biyu ba fa zaɓen da muka saba ba ne, zaɓe ne wanda wani iri ne, sabon zaɓe ne za a yi. Saboda zaɓe ne na hudda kai takaici, na nuna kai ɗan ƙasa ne, tsirar da ƙasar nan daga cikin halin da aka sata kuma ake neman a sata. Ko da yake jam'iyyar PNDS tarayya mai mulki wace dan takarar ta ya zo na farko da kuma ita ce ke da mafi yawan kujeru a majalisar dokoki,
ta bakin Bubakar Sabo, sakataren kula da zaɓe na jam'iyyar. Dama sun san za a je zagaye na biyu kuma sun yi amanna da hakan, amma suka yi ta kururuwa suna ta kowacewa bugu ɗaya za su yi. Dan dai su fusata 'yan adawa su zo su shiga zaben, kuma hakan ta faru gurinsu kuma ya cika. Dan abinda mun ka samu yau 40%, alhamdulillahi babba ne cikin abin tunda mun samu miliyan guda har 879. Tunda fari mu yau alhamdulillahi tunda mun ka mai da 'yan adawa dole sai da sun kai su yaƙi kukawo. Kenan amma mu dama mun san zaben Niger duwa da an kai sai an ta deuxième tour. Deja mun gode da wannan situation kin da ta faru. Yanzu mataki na gaba sai kuma koma zaɓe na zagaye na biyu insha Allah. Su ma a nasu bangare 'yan kasar sun ta bayyana ra'ayoyinsu game da sakamakon hukumar zaben. Da dama sun nuna jin daɗin su kan yadda suka ce hukumar zaben kasar ta cancanci yabo. Na ya farin ciki irin adalcin da na ga hukuma mai kula da zaɓe ta yi, abu ne wanda ya kamata a shinshina musu. Allah ya nuna muna zaɓe na gaba na deuxième tour, Allah ya ba mai rabo sa'a, Allah ya sa kuma mu samu shugaba adili. Tun ana ce za a yi har gashi an yi shi kuma har an bayyana sakamako kuma za a je zagaye na biyu. Abin ma birgewa a cikin wannan tahiya ta shirya zaɓuɓɓuka shine na kwanakin baya 'yan adawa da suka ba da amincewar su suka koma kan kujerar su a nan zauren hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta wato seni domin su sa ido. Wannan abin ya nuna cewa nan ma gaba in za a je zaɓe zagaye na biyu kenan dukkan sakamakon da hukuma ta bayyana 'yan ƙasa za su amincewa da shi. Watan da za mu yi zuwa gaba Allah da ya kama muna, Allah ka sa yanda aka yi wannan lafiya, Allah ka sa wancan na gaba shi ma a yi shi lafiya. Yanzu kuma hankalin jam'iyyun siyasar musamman masu 'yan takarar biyu da za su fafata a ranar 21 ga watan Fabrairun 2021 ya karkata ga zawarcin jam'iyyu don kulla kawancen da zai ba su damar lashe zaɓe a zagayen na biyu don kafa gwamnati. Cima'ila Isufu, BBC Hausa daga Yamai, Jamhuriyar Niger. To kuna sauraron wannan shiri ne daga BBC Hausa, kuma idan kuka je shafinmu na intanet bbchausa.com akwai labarin da ke cewa 'yan bindiga sun kashe mutum akalla 70 a jamhuriyar. Fararen hula 56 ne aka hallaka a wani mummunan harin da aka kai a jamhuriyar Nijar. Ministan kula da harkokin cikin gida na Nijar ɗin Alkace Alhada, wanda ya tabbatar da harin, ya ce akwai kuma wasu mutum 20 da harin ya jikkata. To amma wasu majiyoyi sun ce mutanen da 'yan ta'adda suka hallaka za su kai 70 a cewar kamfanin dillancin labarai na Reuters. Harin ta'addancin na yammacin jiya Asabar ya faru ne a ƙauyukan Cambago da Zoromdere da ke kan iyakar Nijar da a ƙasar Mali. An kai harin ne dai a yayin da hukumar zaben Nijar ke ƙoƙarin kammala fitar da sakamakon zaben shugaban ƙasa, wanda kuma tuni ta bayyana ɗan takarar jam'iyya mai mulki Bazoum Mohammed a matsayin wanda ya lashe zagaye na farko. Ana sa ran kuma a gudanar da zagaye na biyu a watan gobe na Fabrairu. Nijar, inda wasu da ake kyautu zaton masu tayar da kayar baya ne suka kai hari kan wasu ƙauyuka kusa da iyakar ƙasar da Mali, inda suka kashe mutane aƙalla 70 sannan suka jikkata wasu da dama. Jami'ai a ƙasar sun tabbatar da harin a ƙauyen Chomo Bangu da ke jihar Tilaberi, wacce ke ƙarƙashin dokar ta ɓaci tun shekara ta 2017 saboda yawan hare-hare na masu tayar da kayar baya. Ga fasarar rahoton editan labaran BBC na Afirka, Will Ross. Duk da cewa babu wata kungiya da su dauki alhakin waɗannan hare-haren, jami'ai a ƙasar sun zargi kungiyoyin masu ikirarin jihadi daga yankunan da ke iyaka da ƙasar Mali. A baya dai an sha kai hare-hare yankin na Tilaberi, al'amarin da yasa aka sanya wa yankin dokar ta ɓaci tun 2017. Ko a watan Mayun bara ma sai da wasu 'yan bindiga haye a babura suka kashe mutum akalla 20 a wasu ƙauyuka. Hare-haren na baya-bayan nan na zuwa ne a daidai lokacin da ƙasar ke shirin shiga zango na biyu na zaben shugaban ƙasa. Abin da hakan ke nufi kuma shine duk ɗan takarar da ya nasara to zai gaji ɗimbin matsalar tsaro daga shugaba mai barin gado Muhammadu Isufu. Kuma matsalar tsaron ba wai ta takaita ne ba ga iyakar ƙasar da Mali. Kudu maso gabashin ƙasar ma na da nata matsalar tsaron, inda a watan Disamban 2020 'yan ƙungiyar Boko Haram suka kai hare-hare a yankin Difa, inda suka kashe mutum 27 banda waɗanda suka ƙone da dama tare da mahallansu.
fasarar rahoton Will Ross kenan daga bakin Usman Minjibir. To kamar yadda kuka ji Usman din ya faɗa, an kai hari ne yayin da ake shirin shiga zagaye na biyu na zaben shugaban ƙasa wanda aka bayyana sakamako a jiya. Kuma tuni jam'iyyun siyasa masu 'yan takara da za su fafata a zagaye na biyun suka yi martani game da sakamakon da aka bayyana. Wakiliyarmu Cima Ila Isuhu ta jiyo mana ta bakin wasu 'yan ƙasar da kuma 'yan siyasa ga rahoton da ta aiko mana daga Yamai. Jam'iyyun siyasar musamman waɗanda suka yi takara a zaben sun yi ta bayyana ra'ayoyi mabambanta bayan da hukumar zaben ƙasar ta bayyana sakamakon zaben shugaban ƙasa da na 'yan majalisar dokoki. Yayin wani taro na manema labarai da cibiyar yakin neman zaben ɗan takarar kawancen jam'iyyar RDR canji da Modern Falumana Alhaji Muhammad Usman da ya zo na biyu a zaben shugabancin ƙasar ta kira da yammacin jiya ta bayyana cewa babban jin daɗin ta shine na yadda 'yan siyasa suka hana wannan bugu ɗaya da jam'iyya mai mulki ta yi ta ikirarin cewa za ta yi. Kamar yadda Alhaji Duda Rahama Jigo a jam'iyyar RDR canji ya bayyana. Waɗannan wanda muke takarar shugaban ƙasa da muke da su sun yayata a idon duniya cewa kwaf ɗaya za su mana wato bugu ɗaya wanda ba za mu falko mu tashi. Mun nuna duniya cewa waɗannan abubuwa ne masu wuya. To wannan ɗan bai yiwu ba, yanzu za mu fuskanci zagaye na biyu. Kuma zagaye na biyu ba fa zaɓen da muka saba ba ne. Zaɓe ne wanda wani iri ne, sabon zaɓe ne za a yi. Saboda zaɓe ne na hudda kai takaici na nuna kai ɗan ƙasa ne, tsirar da ƙasar nan daga cikin halin da aka sata kuma ake neman a sata. Ko da yake jam'iyyar Pendes tarayya mai mulki wacce ɗan takarar ta ya zo na farko da kuma ita ce ke da mafi yawan kujeru a majalisar dokoki. Ta bakin Bubakar Sabo, sakataren kula da zaɓe na jam'iyyar. Dama sun san za a je zagaye na biyu kuma sun yi amanna da hakan, amma suka yi ta kururuwa suna ta kowacewa bugu ɗaya za su yi. Dan dai su fusata 'yan adawa su so su shiga zaben, kuma hakan ta faru gurinsu kuma ya cika. Dan abinda mun ka samu yau 40%, alhamdulillahi babba ne cikin abin tunda mun samu miliyan guda har 879. Tunda hari mu yau alhamdulillahi tunda mun ka mai da 'yan adawa dole sai da sun kai su yaƙi kukawo. Kenan amma mu dama mun san zaben Niger duk da an kai sai an ta deuxième tour. Deja mun gode da wannan situation kin da ta faru. Yanzu mataki na gaba sai kuma koma zabe na zagaye na biyu insha Allah. Su ma ana su bangare 'yan kasar sun ta bayyana ra'ayoyinsu game da sakamakon hukumar zaben. Da dama sun nuna jin daɗin su kan yadda suka ce hukumar zaben kasar ta cancanci yabo. Na ya farin ciki irin adalcin da na ga hukuma mai kula da zaɓe ta yi. Abu ne wanda ya kamata a jinjina musu. Allah ya nuna muna zaɓe na gaba na deuxième tour. Allah ya ba mai rabo sa'a. Allah ya sa kuma mu samu shugaba adili. Tun ana ce za a yi har gashi an yi shi kuma har an bayyana sakamako kuma za a je zagaye na biyu. Abin ma birgewa a cikin wannan tahiya ta shirya zaɓuɓɓuka shine na kwanakin baya 'yan adawa da suka ba da amincewar su suka koma kan kujerar su a nan zauren hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta wato seni domin su sa ido. Wannan abin ya nuna cewa nan ma gaba in za a je zaɓe zagaye na biyu kenan dukkan sakamakon da hukuma ta bayyana 'yan ƙasa za su amincewa da shi. Fatan da za mu yi zuwa gaba Allah da ya kama muna, Allah ka sa yanda aka yi wannan lafiya, Allah ka sa wancan na gaba shi ma a yi shi lafiya. Yanzu kuma hankalin jam'iyyun siyasar musamman masu 'yan takarar biyu da za su fafata a ranar 21 ga watan Fabrairun 2021 ya karkata ga zawarcin jam'iyyu don kulla kawancin da zai ba su damar lashe zaɓe a zagayen na biyu don kafa gwamnati. Cima Ila Isufu, BBC Hausa daga Yamai, Jamhuriyar